alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan sabon shiri namu na daga masarautar Bichi. Shiri ne wanda yake kawo muku labarai da duk abubuwan da suke faruwa ciki da wajen wannan ƙasaitacciyar masarauta ta Bichi. Ƙarƙashin jagorancin mai martaba Alhaji Nasir Ado Bayero. Kamar da kuke gani yau Juma'a da 4 ga watan Fabrairu 2022, kamar yadda kuke gani mai martaba hakimin Bichi yana nuna wa mai martaba sarki yadda abin zai kasance. Ga mai martaba sarki yanzu yana ƙoƙarin sa albarka wajen dasa wannan bishiyu. Ubangiji Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Yayin dasa wannan bishiyu, ɗaya daga cikin jikokin Waziri Halliru wanda shine land officer na Bichi, Aminu Halliru Bichi, wanda ke buhu da aka zaro wannan bishiya. Alhamdulillahi mai martaba sarki ya sa wannan bishiya a gurbinta. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan bishiya ta kama. Ubangiji Allah ya sa albarka. Mai martaba sarki muna fata Allah ya ƙara mai lafiya. Yayin ƙaddamar da wannan bishiyoyi, mai martaba sarki ya ba da umarni a ƙara dasa bishiyu a wannan babban masallaci na Idi na wannan masarauta. Sannan ya ba da umarni a samu ƙwararru su nuna yadda ake dasa wannan bishiyu, musamman akan tsandauri wanda za a ce inda muka san hamada takan samu damar kwararowa. Wannan abu mai martaba sarki ya ji daɗinsa kuma ya yaba wa wannan zuri'a ta Waziri Halliru. Yana gode musu sosai. Muna fata Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ya ba wa sarki lafiya, ya ƙara wa sarki imani. Ubangiji Allah ya ɗaukaki wannan masarauta tamu ta ƙaramar hukumar Bichi. Ubangiji Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Madalla.